سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komai. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Idan ku kuma ta ba, yau muna biyu da watan Ramadan shekara ta 1440 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 7 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, dukkan Qur'ani mai tarin albarka ne, suratul Hajj. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 55. Ba mamaki kuma mu tado mu komo kan aya ta 55 din saboda ƙarin wasu bayani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa mai albarka. Allah sa wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gabaki daya. Na'am, mi Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa la yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan aw ya'tiyahum 'adhabu yawmin 'aqim. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bamu bayanin cewa waɗanda suka yi imani suna cikin har babban rabo shine aljanna, kuma ya buga mun misali waɗanda suke da cuta ta manahuci a cikin zukatansu da waɗanda suke qasiyatul qulub kafirai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa waɗanda suke ilimi dan su gano zuciyarsu ta karkata zuwa ga Allah. Allah ya ci gaba da cewa wa la yazalu alladhina kafaru, waɗannan wanda suka kafirce ai ba su gushe ba, fi miryatin suna cikin kokonto suna cikin shakka, minhu daga gare shi, hatta ya'tiyahumu sa'a hatta ta'tiyahumu sa'a, har sai tashin kiyama ta zo musu baghtatan barade ba su shirya ba. Aw ya'tiyahum adhabun yawm aqim, ko kuma azaba ta rana wadda ake ce ma aqim, bakarara wadda ba ta da wata rana bayan ta zo musu. To a nan gurin miryatin wala yazalu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce ba su gushe ba, fi miryatin minhu suna cikin shakka daga cikin shi, suna kokonto daga gare shi, shi wane? Wasu malamai suka ce daga alqur'anin, saboda kafirai da waɗanda ba su yi ba imani kullum shakka suke, shin wai qur'anin nan da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Wasu kuma jama'a suka ce a'a, suna shakka ne akan Muhammadu, wai shin shi Muhammadu Allah ya aiko shi da gaske? Wasu kuma suka ce a'a, suna shakka ne da ranar kiyama. Wannan magana uku kowace ta biya take, saboda shakka da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shakka ne da abin da ya zo da shi. Kenan idan baka yarda da annabcin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kenan ba za ka yarda da abubuwan da shi ya zo da shi maka shi, shi alqur'ani. Kuma idan baka yarda da ranar kiyama, tunda shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana akwai ranar kiyama, idan baka yarda da ranar kiyama kenan baka yarda da maganar shi, baka yarda kuma da maganar abin da ya zo mana da shi. Dukkan maganar da ya ce, an gane da kyau ko? Dan da yawa da kwai daga cikin al'ummomi wanda ba su yarda ba da cewa akwai ranar kiyama, da yawa akwai wanda suke gani babu ranar lisani, babu wata rana a ganinsu wanda za a je a lissawa ma mutane ayyuka. A'a, suna ganin cewa duka a nan duniya ne, ko menene a nan ne za a yi shi a canza ƙasa da sauransu a zamna. Kamar daga cikin kiristoci akwai wasu da ake ce ma Temon de Jehova, Temon de Jehova suna gani babu wata kiyama da za a ta yi, kawai yanayin ƙasar ce za a canza, a nan za mu zamna. Amma musulmi duk inda yake ya san akwai ranar kiyama, saboda akwai ranar sakewa, hatta da kundume tumkiya wadda take ba ta da ƙaho, wadda wata akuya mai ƙaho ta soke ta, a wannan ranar sai ita ma kundume
an mata kaho tara masu gata to ina wa kai mutane kai mai hankali da ka zalunci wani duk wanda ka zalunta sai ya rama kuma sai ka biya shi kuma a ran nan ba da kuɗi ba ake biya ko mugun mutum kai da bulala bai ma ba komai misali ko ka bige shi sai ka biya shi biyan da lada da zunubi ake biya za a dauki ladanka a bashi shine biyan ba bugo ba zai rama irin da dabbobi a'a in da dabbobi ne sai a ce ta rama bugonta idan an ida gaba ɗaya sai a ce kunu kuntum turaba sai a maida su ƙasa a nan kahuri idan ya ga an maida dabbobi ƙasa shi ma zai ce ya laitani wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba saka shi yana cewa ya laitani kuntu turaba kai tuna daman ni ma ƙasa aka maida ni saboda baya so a yi mai hisabi baya so a sa shi cikin wuta biyan da za ka yi a nan da lada ne a dinga ɗauko ladanka ana ba duk wanda ka zalunta ana ɗauko ladanka ana ba su ana ɗauko ladanka ana ba su idan ladan naka ya ƙare katab ranka ta tab gaba ɗaya ladan ya ƙare kuma ga sauran wanda ka zalunta in aka zo aka yi lissahi lalle ka zalunce su to sai a dinga ɗauko zunubinsu ana ɗora maka tunda ba ka da abin da za ka biya su kenan sai ka ɗauke musu nauyi to wannan kenan kaga kenan wannan magana guda uku dukka kowace tahiyya take da ɗaya imma suna shakkar Qur'ani imma suna shakkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imma suna shakkar ranar kiyama duka ɗaya ne sai Allah subhanahu wataala ya ce hatta ta'tiyahumus sa'a har sai ranar tashin kiyama ta zo musu ko bagtatan bara'e ba su shirya ba in an ce bagtatan abu ne baka shirya ba brusque comment kawai haka nan bara'e sai abun ya zo baka shirya ba kuma aw ya'tiyahum adhabu yawmin aqim Allah subhanahu wataala ya ambaci ranar kiyama anan da cewa yawmin aqim in an ce aqim aqim wanda bakarare wanda baya aihuwa wanda bai aihuwa shine ban aqim to me yasa aka ce yawmul aqim rana wanda take batta aihu kun san kowace rana kamar ita take aihu wanda take bayan ta yanzu ba an yau ba kenan ta aihu gobe shikenan ta aihu ta to ita kuma ranar kiyama ba akwai wata rana bayan ta babu daga ita ce shikenan an gama ƴan wuta su dai wuta ƴan aljanna su dai aljanna magana ta kare a ce ma ƴan wuta khuludun bila maut a ce ma ƴan aljanna khuludun bila maut shikenan babu wata rana da za a dinga rana ta wuto kwana ɗaya kwana biyu kwana uku shekara wata babu an kare shi yawmul qiyama an ce mata aqim wadda ba ta da baya ba ta da wata rana take bayan ta sai Allah ya ce الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم كاجا انا الدنيا الله يا دوسنا با وسو ملكي كدان كدان يا باس akwai sarkin gari kaza akwai hakimin gari kaza akwai baruma na unguwa kaza duk mulki ne Allah ya basu akwai president akwai prefect akwai governor akwai kasalan duk an kasa an dan ba su mulki ko to amma a ranar kiyama kaka duk canjin kasar da aka yi aka shakkala ta da yawa aka yi tashin kiyamai sai Allah ya ce al-mulku yawma idhil lillah mulki a wannan ranar na Allah ne shi kadai babu wanda ya isa ya daga hannu ya ce shi yana mulkin wani guri al-mulku yawma idhil lillah ya hukumu bainahum Allah zai hukunci tsakaninsu kaga tamkin mun ga ayat da take baya wanda Allah ya ce alladhina in makkanahu fil ardi aqamu ssalata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur kaga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mulki ko mun kankanta shi aka baka mulki kuma shugabancin jibji ne kake a ce gidan shara ne kai ne shugaban wannan an baka mulki wannan tamkin da aka baka bai hana ka ba yin sallah bai hana ka ba amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar irin su wannan sai Allah ya ce a gaya musu walillahi aqibatul umur karshen al'amuran ma na Allah ne Allah zai yaye musu ya sa su aljanna to kaga akan wannan kenan ana nihin
an baka mulki kuma Allah zai tambaye ka akan mulkin da ya baka sai kuma nan gurin an kwace mulkin gaba daya gaba daya babu wani mulkin gaba daya ya koma ga Allah subhanahu wataala yace ya hukumu bainahum duk wanda aka ba mulkin sai Allah ya yi hukunci tsakanin su kake da tawo sai wani wanda aka ba wani babban mulki ko kai a gidanka an baka mulki kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati ko responsible aka baka akalas mulki ne sai Allah ya tambaye ka an kanka responsible gabar yara sun yi ta shirme akalas ko baka bar su ba ka faɗi gaskiya ko kai ƙarya an yi cikuku da kai eh responsible ne kai aka ba responsible akalas shi ma mulki ne ko menene da kai abinda aka baka kake zaton wannan ba mulki bane ko ba za a tambaye ka to amma a ranar kiyama har Allah zai tambaya a wannan limanil mulku al-yawm lillahi al-wahidul qahhar abinnan yana furgita mutane lokacin da aka yi tsut hankalin mutane ya tashi hankalin mutane ga wuta nan an kawo ta tana halumma ilayya kuzo gare ni kuzo gare ni ga mala'ikun da suka rirrike ta da linzamin da take tare da su tana girgizawa kowa hankalin shi ya tashi kowa ana cikin wannan yanayi Allah ya tambaya limanil mulkul yau mulki nawa yi shiru wata ruwaya tace sai lokacin da aka kashe kowa Musa ta biyu tsut babu komai da yake motsi a duniya wannan limanul mulkul yawm za ta zo tsut a wata ruwaya tace sai bayan shekara 40 Allah zai ba amsa da kanshi ya ba kanshi amsa yace lillahi wahidul qahhar mulki na Allah ne shi kadai murjai mu ne mu muke cewa kullun maliki yawmiddin me mulkin ranar sakamako babu wanda ya sai magana da annabawa da mala'iku da kowa da kowa da mutane da aljannu da dabbobi kowa nafsi yake kowa ta kanshi Allah ya yi fushi wanda bai taba yin shi ba kuma ba zai saki yin shi ba kama ja a fil hadith ya yi fushi an yi tsut an rasa inda za a yi kowa hankali shi ya tashi nafsi wannan rana wa kana yawman alal kafirina asira rana ce mai tsanani akan kafirai daga baya musulmi za su samu sako a musulmi sai su shiga aljanna sai Allah ya ce eh a sassafta musu kadan ba ya hukumu bainahum zai alladhina amanu wa amilu salihati fi jannatin na'im Allah ya ce kaga waɗanda suka yi imani mun yi shiga-shigan imani shi a gurin karatu ko wannan imanin ake nihi ba kawai ba a ce wani yana da imani malam bahaushe ya ce wani bai da imani yana nihin tausayi shi ku ba tausayi bane imani shiga-shigan shi guda nawa guda shida walladhina amanu kaga waɗanda suka yi imani wa amilu salihat suka yi aiki managarci domin ba dukkan aiki ba Allah yake karba duk cikin qur'ani muka ji an ce amilu sai an ce salihat suka yi aiki managarci sai aiki managarci Allah yake karba shi kuma aiki managarci yana da sharuɗa sharuɗan shi almutaba'a kai aikin ta karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma al-islam kuma kana musulmi kai aikin kuma al-ikhlas kai aikin barade dan Allah subhanahu wataala kaga wannan sharuɗan guda uku kun ba su cika ba akan aikin ka to ba sunan shi ba salihat Allah baya son shi Allah bai karɓa shi sai wannan sharuɗan guda uku sun haɗu tukwana aikin ya zama salihat duk aikin da zaka yi na addini duk menene in ka buga mai wannan sharuɗan uku to ya zama salihat kuma Allah sai aiki salihati yake karba Allah yace wa amilu salihati suka yi aiki managarci su wannan fi jannatin na'im Allah samu na cikin su amin ya Allah za su tabbata a cikin aljanna mai ni'ima ni'imomin da Allah yayi a cikin aljanna wanda kullun idan muka zo bada romo na aljanna da jin dadin da yake cikin aljanna wannan hadisi shi kadai in muka karanta ya isa ko da yaushe idan ka karanta ba mutane wannan hadisi to romo na cikin aljanna ya kare wannan hadisi ne a ajattu li ibadi ma la aynu ra'at Allah yace nayi tattali ga bayina abinda idanuwa bata taba gani ba
ولا أذن سمعت ولا كنبة تبجيبا ولا خطر على قلب بشر ولا يقوص ندى تناني أذتي أن أجب تبتنا ننكا بك إسابة كيتنا كتنو إرجل دائم دا الله يتتلي أتكي الجنة وكاد وانا أبونا حديثي كأياك أهلي باك لابار الجنة إدو بيتبا غنيبا كنبة تبجيبا zinciyarka ba ta isa ba ta tsinkayo ta tsaro jin daɗin da Allah ya baka dandali zaka iske a aljanna wala ta lahu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun Allah yake cewa ai nafsu rai ba ta san ba abin da aka mata tattali min qurrati a'yun na daga abubuwan da za ta shi daɗi sakamakon abin da suka aikata a duniya sijinul mu'min duniya gidan kaso ne na mu'mini wa jannatul kafir kuma aljannati ta kafiri kai yanzu matsayinka musulmi mu'mini kana gidan kaso ne duk wahalar da kake sha kana gidan kaso ne zaka je ka shiga ni'ima wanda Allah subhanahu wataala ya maka alƙawari Allah sa muna ciki to kaga waɗanda suka yi aiki mana garci fi jannatin na'im suna cikin aljanna mai ni'ima su kuma wanda suka kafirce fa wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina fa ulaika lahum adhabun muhin to kaji su kuma aksin su wallazina kafaru su kuma wanda suka kafirce wa kadzabu bi ayatina suka ƙaryata ayoyinmu an ce musu Allah haka yace suka ki annabi haka yace a asu sai sai dai su kokoyi wani ba annabi ba sun ƙaryata ayoyinmu sai Allah yace fa ulaika lahum adhabun muhin waɗannan su ne za a ba su suna da azaba ta walakanci ya jama'a me yake sa mutane kuka a cikin sallah tuna kaloli na azaba na Allah da ya faɗi a cikin alqur'ani azabun alim azabun muhim nan gurin azaba ta walakanci wata azaba ta Allah fa kamar kuran da yanzu a gama ka da shi attention ka duba yanzu aka samu mutum kuran attention ka yana karkarwa wani ya soye a maida shi ya soye a maida shi ya soye haka ne hal abada la hawla wala quwwata illa billah wani kuma a dinga kwarara mishi ruwan zafi a dinga zuba mishi ruwan zafi ku duba wannan azumi da aka yi jiya da yau yanda zafin wannan yanda mutum ya rasa inda zai sa ranshi wanda bai kai ba ko rabin miliyar na wuta Allah ai musiba ce wallahi irin wannan tunani in kana shi ne sai zuciya ka ta karaya kaga da wani hali zaka iske ubangijinka baka san ba yaya zaka iske ubangijinka wani hali a cikin me zaka iske ubangijinka rayuwarka zaka mutu kana musulmi ko ku zaka mutu ka bore baka sani ba kawai dai kai kana aiki tukuru kuma kana tarokon Allah ya kashe ka kana musulmi ya Allah ka kashe mu muna musulmi ya Allah mu roƙe ka baka sa mu musulmi muna roƙonka yanzu kuma ka kashe mu a musulmi bi rahmatika ya arhamar rahimin kaga waɗanda suka bode su wanda Allah ya ce za su cikin aljanna mai ni'ima da jin daɗi wanda yake na ƙarshe su kuma wannan za a sa su cikin azaba ta walakanci shattana baina zalik ai yayi nisa da waɗanda suke cikin ni'ima da waɗanda suke cikin azaba Allah kiyaye sai Allah ya ce mi wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana na hajaru waɗanda suka ƙaura fi sabilillahi a cikin tahiyyar da aikin Allah in ba kutilu kuma aka kashe su aw matu ko ku suka mutu a cikin ƙaurata su la yarzuqannahumullah Allah yayi rantsuwa sai ya arzuta su rizqan hasana arziki kyakkyawa shine gidan aljanna wa inna Allah kuma ku sani lalle shi Allah lahu wa khairur raziqin shine mabibicin duk wani mai arzika Allah ya bi shi ayya arzikawa mabibicin mai arzika ku duba ayya wannan da kyau wallazina hajaru waɗanda suka ƙaura mecece wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Makka zuwa Madina kuma hijira har yanzu akwai ta har yanzu kuma wajibi ce
akwai ta har yanzu saboda ayoyin da suka bado ta amma mitece hijira zaka kaura min baladul kufur ila baladul islam min baladul shirk ila baladul tauhid da kaura ce zaka yi da gangan cikinka ka tashi daga gari na kafurci zuwa gari na musulunci inda za a barka kai ibadarka daga gari inda ake bautar gumakai ake bautar wani Allah wanda shirka kawai suke ka koma garin da ake tauhidi ake kadaita Allah subhanahu wataala wannan shine hijira wanda har yanzu akwai ta to dan Allah subhanahu wataala zai kama ka idan baka yi ba wannan dan lokacin da za a kama kafirai lokacin da mala'iku za su zo ma wasu gurin mutuwa za a tambaye su fi ma kuntum kanu kunna mustad'afina fil ard sai Allah ya ce musu alqalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha an zo kama su ya aka sanar ku kuna kawurci mu ai masu ramni ne a ƙasa an kuntata mana mun mu iya bauta mun mu iya sallah mun mu azumi mun mu kaza saboda ƙasar mu kaza kaza sai a ce musu alam takun ardullahi wasi'atan shin kasa Allah ba mai yalwa bace fatuhajiru fiya ku kaura ku koma inda za a bar ku yi ibada ku mana ai babu zancen ka ce ma Allah an hana ka ibada innan an hana ka ka koma inda za a barka innan an ce ka kai sallah sai ka kaura ka koma inda za ka yi sallah alam takun ardullahi wasi'a shin kasa Allah bata zamanto mai yalwa fatuhajiru fiha ku tahi ku koma can ku yi ibadar ku to kaga wannan kenan akan wannan akwai abubuwa da yawa yawa daga cikin mutane sun tabbata cewa a duniyar mu ta yanzu wace irin hijira ce zakai a yanzu ibn qayyim yayi bayani wanda yake shi yace hijira biyi kamar yanda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yace al muhajir man hajara mana Allahu an hadisi ne sahihi mai kaura shine wanda ya kaurace ma abinda Allah ya hana kauran wannan da zaka yi zaka kaura in shi ibn qayyim da farko hijira ila Allah thumma hijira ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam hijira bi ce a yanzu zaka tabbatar da ita tukwana ka ciru da gangan jikinka ka je hijira wancan hijirar ta farko zuwa ga Allah a garinku ana bauta ma Allah a ƙasarku ba a hana ka ba sallah ba a hana ka ba azumi ba a hana ka ba ka yi zakkar dukiyarka kenan za ka koya ma kanka komawa ga Allah ba ka yi ba komi sai abin da Allah ya ci kuma ka ƙaura zuwa annabi za ka yi ibadar da za ka yi sai ta karantarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda kowa ya san a yanzu duniya ta ɓaci menene ɓace wata a ɓangaren an kalkasa kowace ƙasa idan ka tashi misali daga nan kace za ka wata ƙasa wa ma zai bar ka shiga ƙasarsu sai ka yi passport sai ka yi visa in ka je kuma adadin kwanukan na visa in kai 'yan ƙasar su ce maka fita ko ba haka nan ba ne kuma babu duk duniya a ƙasashen da ake abbaka sak abinda Allah ya ce da annabin shi ya ce sararu ne kuma ba za a barka ba relation diplomatic ta duniya a yanzu ba za ta barka ba kawai ka zo ka ce kai ka hijira ka kauro wannan ƙasa ko ka zo ka dau visa ka zo da 'yan kwanuka ne zaka yi daga 'yan kwanukan sun ta yi za a kore ka ko kuma a kama ka a sa ka cikin kaso a kore ka laisan papier bakar takarda haka kawai ka gani duniya ta sauya kenan wata irin hijira za ka yi shi yasa Ibn Qayyim yayi bayanin cewa hijirar ta farko za ka yi hijira ce ilallahi zuwa ga Allah ka ɗauki Hamas ka ce a ka tashi ka ƙaura ka koma ina to ina za ka inda ake bautar ubangijin sak ake tabbaka ayoyin Qur'ani da hadisan sallallahu alaihi wasallam ba su baka ba damar in ka zo ka zauna ko ka yi passport din ka zo da visa ka biya komi da komi dan lokaci ne aka baka daga lokacin ya kare koma kasau duniya ta sauya a yanzu ina za mu yi to jawabin amsai fattakullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah matukar yanda za ku iya yanda za mu iya ne dole ka zauna a kasau tunda kasar kuma
ba a hana ka ba sallah ba a hana ka azumi ba a hana ka ibadarka kenan sai ka zauna a kasar ku kai hijira ila Allahi war rasul ka kaura zuwa ga Allah kaga kuskura kai ba abin dokokin abin da Allah bai saka ba kuma ka kaura zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan ta karantar wal annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka zauna a kasar ku kai ta karatu ka koma ka tabbaka rayuwarka ta koma ta addinin musulunci shikenan kai hijira idan kai wannan ne ka tabbatar da wannan zije ka ta koma sai ka bi Allah da ma'aikin shi wannan ne zaka dinga tunani kuma ina zaka tai amma kawai yanzu a bincike ka abubuwa diyawa diyawa baka tabbaka su ba to kuma kace ka tsaura ka je ina ka tsaura ka je ina ina ne zaka to kaga ni fattakullaha mastata'tu wannan kenan ibn qayyim akan hadisin wanda da yace al muhajir man hajara ma naha Allah mai kaura shine wanda ya kaurace ma abinda Allah ya hana shikenan fattakullaha mastata'tu an gane da kyau ko Allah yace walladina hajaru kaga wannan wanda suka kaura fi sabilillahi a cikin tawarkin Allah thumma qutilu sai aka kashe su aw matu ko suka mutu akan hanya duba sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka kaura akan hanya menene ba a musu ba wasu da ƙarfi wasu da gudu wasu da dare za a fita a koma Madina sun sha wuya sun bar iyayensu sun bar matansu sun bar dukiyoyinsu sun koma Madina yaya aka yi da Suhaib mutum ne mai dukiya ya huto zai kaura suka ce kai fa talaka ne ka zo mu nan Makka yanzu kai dukiya kai kaza zaka kwashe kuma ka bi Madina ka bi ka koyi dukiya ka zaka je gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai bumi raba yace to in ba ku kudin in gubar ne dai ya ba su kilelon dukiye suka koma gurin dukiye suka bar suka dai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam iya isawa Madina tuni Allah ya aiko Jibril ya zo ya ga ma Annabi ga abinda Suhaibi iya zawa aka ce Rabi'ul Bai ya aba ya haya kasuwanci ya ci riba ya kai baban ya haya wannan kasuwancin naka ya ci riba ka ba su dukiya ka je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka al'amarin suke an raba su da dukiyarsu an raba su da iyansu da matansu haka suka tahi har sai daga baya da aka bude Makka to wa'annan idan mutun ya mutu akan hanya ko kuma aka kashe shi ai Allah ta yayi wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal hayaun 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima ataahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim الجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم وابشرنا الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون ايه تفرقوا الله يجي ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا kada ku yi zaton waɗanda aka kashe su akan hanyar Allah ku zaton kawai matattu ne shikenan sai Allah ya ce bal bar dai a haya rayayyu ne wace irin rayuwa ce wadda Allah ya sani inda rabbihim yurzaqun suna gurin ubangijinsu ubangijinsu yana arzuta su da arziki na mamaki farihin suna masu jin daɗi bima atahum rabbuhum da abinda ubangijinsu ya ba su kai daga na fallashi ba wannan ba ma suna ba albushir ga waɗanda ba su zo ba cewa maza kar su sake su bar wannan addinin kar su sake a yakin Uhud ya aka yi wani sahabi an kashe shi ya cikin makakin wuta ya gamu da wani an zo tattara gawa ya ce ina da saƙo ga gaya ma musulmi kada su kuskura a taɓa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam matuƙar da ran kowane ne dan ni tuni na fara ganin abinda Allah ya munta ni tuni ya bada albashirin wannan tuni na fara ganin abinda Allah ya munta ni kaga wanda ya mutu a gurin yaki
ya huta kai ya mutu akan hanya ko kuma aka kashe shi faqad waqa ajruhu ala Allah ladan shi ya tabbata Allah ya bashi ladan shi to shine nan aka ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu wadanda suka ce rabbuna Allah ubangijinmu Allah ne thumma istaqamu suka tsaya akan wannan istiqama kusan menene istiqama annabi sallallahu alaihi wasallam wadarana Abu Bakar ya gaggashi fari a gemun shi kamar uku sun yi hurhura kamar gashi uku zuwa hudu da ya kalle shi sai ya ce mai shifta ya rasulullah ya ce ya rasulullah ka tsuwa ka yi hurhura sai annabi ya ce ma Abu Bakar shayyabatni hudun wa akhawatuha surat hud da ƴan uwanta su suka tsufa da ni menene a cikin surat hud a cikin take da kai fastaqim kama umirta wa man taba maka wala tadghaw fastaqim din wannan ka tsaya yanda aka umurce ka tsayuwa akan istiqama abinda Allah subhanahu ya fadi shi zan yi yanda jibril alaihi salam yazo ya koya ma annabi muhammadu haka zai yi wannan ita ce ibada wannan ita ce istiqama wannan shi yake da wuya shine tabbaka shi annabi yace har sun tsufa da shi har sun sa shi furfura to kaga akan wannan sai Allah yace la yarzuqannahumullah rizqan hasana Allah yace sai ya arzuta su rizqan arziki wanda yake kyaukyawa shine aljanna wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa daga gidan shi yana mai kaura zuwa ga Allah kawai dan ya je yayin ibadar shi din mai gurbu gulmot mutuwa ta same shi akan hanya to ladan shi ya tabbata ya kaura zai gurin Allah subhanahu wataala zai sanya shi mine aljanna ita ce rizqan hasana sai Allah ya ce mi gaba la yurkhilannahum madkhalan yarduna wa inna Allah alalimun halim Allah subhanahu wa ta'ala yace yayi rantsuwa yace sai ya sanya su mashiga wanda za su yarda da ita subhanallah wa inna Allah laalimun khabir lalle shi Allah laalimun masani ne halim mai tausasawa mai rangontawa sai ya saka inda sai ka yarda zuciyarka sai ta yarda da wannan za a sa ɗan aljanna cikin aljanna da ni'ima wanda take ita ce Allah ya ce in ƙara muku su ce mi za a ƙara mu ya ubangiji kamu mu komi lahumul husna wa ziyada lillazina ahsanul husna wa ziyada waɗanda suka kyauta ta addinin suna da abubuwa masu kyau da ƙari menene ƙarin wannan da Allah zai musu shine a cikin aljanna Allah zai yaye mana kwakwanya abubuwan da suke cikin idanunmu wanda ba mu ganin wasu makhlukat sai a hudda shi sai mu ga Allah ganin Allah yayi aljanna dadi ganin Allah yayi aljanna dadi a cikin yan aljanna akwai wanda kullun sai sun ga Allah akwai wanda a sati za su ga Allah akwai wanda sai wata za su ga Allah akwai wanda sai shekara za su ga Allah saboda ganin Allah ƙari ne na jin dadi a cikin aljanna gulgudan aikinka gulgudan ladanka gulgudan ibadarka gulgudan yanda zaka dinga ganin Allah subhanahu wataala to ka gani sai zuciyarka ta yarda sai Allah ya ce zalika ذلك نعم ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور الله أكبر كذلك إيمانا تندك تن آية نوع تندك عند الله يتقذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا يقاتلون بأنهم ظلموا نعم. وإن الله على نصرهم لقدير ودوب آية وانا دكيو دان تاكو ما باية تتشكبا وانا ذلك إن سيكون أبوشي تندك آية تتلا تندترا نعم. تندك آية تتلا تندترا أتكي سوري نفس سوري الله يتمي أذنى
an bada izini lilladina yuqatilun lilladina yuqatilun ga wanda suke zasu yaki bi annahum zulimu saboda an zalunce su wa inna allah ala nasrihim laqadir allah yayi alqawli zai taimaka musu laqadir mai iko ne akan basu nasara kaga wannan duk bayanin da aka biyo shine sai nan gurin sai allah yace dalika kusani zai taimaka musu saboda haka wa man aqaba duk wanda aka cuce shi aka cuta mishi bimithli ma uqiba wa man aqaba duk wanda ya cuta kenan yayi uquba bimithli ma uqiba kwatan kwacin abinda aka mishi thumma baghi alaihi kuma aka zo aka mishi shishigi na biyu bugo da kare can an zalunce su kai kuma ka zo karama sababin an komo za a kara maka wannan ba haka ba aka ba musulmi yaki Badar to su din wannan la yansurannallahu Allah sai ya ba su nasara ka ji inda ayata take tun daga ayata 39 ita wannan ayata 60 din dalika inna can ne saboda haka duk wanda aka cuta ma aka zo za a kara mai cutai kuma ya rama ai adalci ne wannan adalci ne ba din yakin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ije ma kan shi ne yayi yanda aka fatattaka musulmi yanda aka cuta musu sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yazo kuma yayi ije dan farkon yakin da aka yi shine yakin Badar yakin Badar kuma an tare ne a kwace kayan ƴan Makka waɗanda suka tafi da dukiya kambacin kayan musulmi da suka kwace a garin Makka adalci ne wannan ba hujum bane ba ta'addanci bane duk musulmin da ya fito daga Makka sai ta yi Madina sai an kwace mai kaya wani an bashi kashi wani an kashe shi bai dauko ba dukiya kaga mai kudi wanda yake shine ya zo Madina iya kwana a masallaci ba yadda inda zai je ba yadda kudi ba yadda komai abincin ma Allah in ya karya babu abincin rana ko kuma in ya ci abincin rana babu ne da sai gobe an samu gari haka suka rayu da farko an sha wuya to sai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin cewa ga wasu fatake ne sun zo daga Sham za su tafi Makka duk dukiya ce ta ƴan Makka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki wasu mutane kamar 300 a tare wannan dukiyar kambacin dukiyar musulmi da aka kwace a garin Makka adalci ne an kwace naka ka kwace nashi to su ne da suka fito yakin wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su da shi wannan ƴan kadan din amma sai Abu Jahal ya fito da kusan mutum 10,000 da raƙun magwanda suke su ne aka gama yakin Badar wanda yake shi ne anan aka kashe kafirai aka ragalgaza su aka kwashi dukiya Allah ya sa musulmi suka karfafa aka tafi da ita Madina wala qad nasarakumullahu bi badr wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun Allah yake ga mu mumune yace ku sani ba nasarakumullahu bi badr Allah ya ba ku nasara a Badar wa antum adilla kuna ɗan kadan kuna ɗan kadan fattaqullaha ku jisura Allah shi har kullun abinda ake so zicce ka ta koma ga Allah Allah zai taimake ka kaka ji tsoron jama'a da sauran su sun yi kaza waɗanda suke bata addini waɗanda su kusa so ake karanta alqur'ani suna bakin ciki a ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wannan banza ne kakkaro ne inna awhana albuyut labaytul awqut wa inna awhana albuyut labaytul ankabut law kanu ya'lamun ai roshashen daki shine dakin ankabut gidan tautau yanzu tautau in ka biyo shi ina za ya da gudu gidan shi zaya shi ko gidan nashi kaka bai tsare iska bai tsare ruwa bai tsare ka kwashe shi da shi da gidan nashi dan takalmi zaka dauko bot an wace gaba daya saboda haka kama Allah kama sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah yayi alƙawari sai ya taimake ka duk wanda babu abinda zai daidaita jama'a sai an bi sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to kaga wannan idan su an cuta musu ne aka zo za a cuta musu sai suka tsare kuma amshe dukiyar da suka zo su yi
amma Allah subhanahu wata'ala da ya gama yakin yakin Badar hukunsan ba a zargi ba wasu musulmin da suka tafi su tafi ba saboda wannan suka tafi yakin Badar din ba a hutubar da niyyar yaki kamar ɗan 300 ne da ɗan ka annabi dan zazzaba wanda yake da dama a tahi kamar za a kai a tsare a taho ne eh shi sarkin Makka sai kewaye da wancan dukiyar da shi ta karafan din sai Allah ya kawo Abu Jahal da dukiyar balinkin aka hada a Badar a lokacin nan Allah subhanahu wataala ya sa annabi yayi maholki cewa ɗan kaɗan ne mutane idh yaraykumullahu fi manamika qalila Allah yana nuna maka a cikin dare a cikin barci ɗan kaɗan ne annabi ya ga mutane ɗan kaɗan ne da aka zo musulmi ɗan 300 wannan 10,000 wanda ya suke ganin su ɗan kaɗan ne su kuma 9,000 sai suke ganin musulmin da yawa aka zo aka buga Allah subhanahu wataala ya ba musulmi nasara to wannan kenan Allah ya ce mine ذلك سبب هذا كسني أيوة كم آية ومن عاقب وندي عقوبة بمثل ما عوقب قطم قطين عند أسمشي ثم بقي عليه أكذوز أكارمي لا ينصرنه الله إجي واتي جزاء السيئة سيئة مثلها أن قالوا إن الله لا عفو غفور للي الله عفوني مكالي واني مكود كيبي غفور مكافراني ذاك كي برما نابوكي يتكرن شباب بقى يتحبن ديكي سو رنجبو يوم القيامة إن ربك لبالمرصاد وبنجيجي كينا تمدى كتا يا كاليكا يا باكا حنكلي يا باكا نئمة كتير كي أبن ديكي سو ذاك ما أجل لا يرى مزازات يباكي سيمي الله يجي ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك دنكو صلى الله عليه وسلم بأن الله دنكو صلى الله عليه وسلم يولج الليل في النهار شيكي شقد دريني شيكي شقد دري أتكينيني ويولج النهار في الليل shi yake cigar da dare da hara yini a cikin dare wa anna allaha sami'un basir kuma lalle allah sami'un ne mai shi ne iya ganin kowa basirun ne yana gani sami'un ne kuma mai shi ne duk abinda kake allah yana ganin ka duk abinda kake kuma sai kai raskula gurin allah kaman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara duk wanda ya aiki kwatankwacin kiyashin zarra inna alheri ne sai ya ganshi duk wanda ya aiki kwatankwacin kiyashin zarra inna sharri ne hallo sai ya ganshi a takardar shi ranar kiyama kenan ranar da babu zalincin wani ga wani ummi kai na zalunci sai ka ganshi a takardar ka a lokacin nan munafukai da kahurai da waɗanda suka yi aiki na asha za su dinga cewa fa mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabira illa aqsaha meke ga wannan littafi wace irin bulletin ce wannan wani irin bulletin ne kashfu darajat za a bamu zunubi dan kankannan ma bai bari ba sai da aka rubuta la yugadiru sagiratan wala kabira dan karamin zunubi da babban zunubi duk a rubuce sai da aka kebance Allah yace a cikin rabbi aikin da yayi an kawo mai shi Allah ya ce a cikin hadithul qudsi ya ibadi ya bayina inna ma hiya a'malukum kusani ayyukan kuce uhsiha lakum nike kebance muku ita thumma uwaffikum iyyaha kuma in cika muku ita faman wajada khairan duk wanda ya samu alheri a cikin takardar shi falyahmadillah sai ba Allah ya gode kuma wajen da gairar zalika duk wanda ya samu wani alheri ya samu sharri a cikin takardar shi ba la ya lumi wannan illa nafsa kai ya zargi kowa ya zargi kanshi shi ne bai ba shi ne ya mutunci shi ne ya ba Allah hudola hudo an gane ko inna Allah la afuwun ghafur zalika bi anna Allah kusani saboda Allah zai taimake ku kuma har shi ne yake shigar da yini cikin dare ya shigar da dare cikin yini wa anna Allah sami'un basir kuma lalle Allah mai ji ne kuma mai gani ne zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil wa anna
ne ayoyi guda uku haka suka zama. Zalika wannan ku sani lalle Allah zai taimake ku bi annallahu huwa alhaq. Ku san lalle Allah shine alhaq na gaskiya. Allahu sun alhaq suna ne daga cikin sunayen Allah. Wa annama tad'u ma yad'una min dunihi, kuma ku sani duk abin da kake roƙo wanda ba Allah ba huwa al-batil, wannan kakkare ne banza sunan shi. Wa annallahu la'aliyun kabir, kuma lalle Allah shine al-aliyu madaukaki al-kabir mai girma. Da cikin Qur'ani idan kace an ce al-aliyu madaukaki, to daukakan nan guda uku ce ta Allah subhanahu wataala. Na farko uluwul zat, daukaka na zati, zatin shi shi Allah subhanahu wataala a saman kowa yake. أسمه كويك الرحمن على العرش. الرحمن على العرش استوى. كذا الله سبحانه وتعالى أبوس العرش شيء ده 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 توه وده ده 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 ده. توهنا أبون هلتا أكسن شيء. أمانيني أكسن الله يك الله شيء أسمه. قلوا يقدرنا. ذاتنش أسمه يك. قدوة سكانن ننكسا زوا سما. ده هي شكرا أريبيل. Kabrin sama ta farko da hiya shekara 500, tsakanin sama ta farko zuwa ta biyu da hiya shekara 500, kabrin sama ta biyu da hiya shekara 500, haka ya tahi har zuwa sama ta bakwai. Daga nan kuma ya tahi sarari hili ne ya tahi ila masha Allah, kuma can saman sama za iske wata teku ruwa ne a sama. كما أتمنت يكون وكان أرشه وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان أرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. كن جد أوكاكا تألى سبحانه وتعالى شيني يا علي تسمى إذا كسيئة كثير وانا شدة. Sannan kuma al'arshin shi, gadan shi na iko, gadan shi na al'arshi iya saman ruwa. Al'arshi ake ce mai a saman ruwa yake, can saman ruwa ce teku wanda ba ta da iyaka. Eh, dan ya jarabce ku akan wannan. Akwai wani guri da ake ce ma Triangle de Bermude. Triangle de Bermude wani ne a nan wajen Amerika, wani guri ne mutallas, mutallas kamar triangle ko sai uku gare. Har yau a duniya ba a taɓa samun wanda ya gifta da wannan wurin ba. Ya kasance ta ƙasa ne cikin ruwa ne yake, ta ƙasa ne cikin ruwa ko ta sama, babu makhluqin da ya gifta daga wajen. Duk abin da ya zo sai ya yi ciki, ina za ya kuma ba a sani ba, kuma babu labari. Duk technology ta duniya ta rasa menene a wannan wurin. To musulmi suna tunani da yawa akan Triangle de Bermude, saboda wani hadisi da ya gamu da wani shedan yake cewa mu inda babban yake shedan din makhluki bai isa bai je gurin, sai je bisa ruwa. Wasu suna ga kamar bisa ruwan wannan kotin shedan ce, an ce Allah kotin shi a sama take bisa ruwa, shi ma sai je wajen Amurka ya kotin shi. Kuma ba mamaki, Allahu alam, ba mamaki. Amma Triangle de Bermude har yau ba a san ba menene a wannan guri. Daga sama tsuntsaye bisa isa su gifta, daga ƙasa jirgin ruwa bai isa bai wuce. Duk abin da ya zo gurin akwai jazzaba, jazzaba attraction zai janyo shi ya saka shi, kuma har yau ba a san menene ba. Har yau ba a san menene ba. Wasu na ga kotin shedan ce babban yana can. La haula wala quwwata illa billah. Sai Allah ya ce mene, muna zancen uluwi ko? Uluwi in Allah subhanahu wataala shi a saman kowa yake, dukkan makhluqat a ƙasar shi suke. Uluwi guda kenan. Akwai uluwul qadar, qadar a zukatan musulmi, zukatan mumune suna ga girman Allah. Kahurai kuma wa ma qadarullaha wa ma qadarullaha qadari, ba su girmama ba Allah matuƙar girman shi. Kun ga wa ma qadarullaha, mun sha bayani akan wannan aya. Za ga yawa suna fassara ta ba daidai ba. Ya ce wa ma qadarullaha haka qadari, ai abin da Allah ya kadara haka zai kadara. To an sani haka ne. Ita waccan aya tana nuni wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba yanda kuke so ba zai afku sai yanda Allah yake so. Amma wannan aya abinda take faɗi, kahurai ba su girmama ba Allah a zukatansu, suka ɗaukaka shi matuƙar
daraje shi, amma musulmi sun daukaka Allah sun kai shi matukar daraje shi, kowanne a zuciyar shi ya san wane ne Allah. Kaga wannan uluwi ne guda na biyu, saboda kana daraja ka san Allah, inna ma amruhu ya yake, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah subhanahu wataala duk abin da ya ga dama zai ce mai kasance sai ya kasance. A dalilin wannan zaka ga musulmi sun daukaka Allah, sun san wane ne Allah, kenan irtifa'a ne na cikin zuciya. Uluwi na uku shine algalaba. Algalaba Allah sai ya rijaya ko ma yaya ne, lansur rusulana sai mun taimaki ma'aikanmu, kuma sai mun Allah wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wal aqibatu littaqwa. Ga ayoyin nan kala kala, ummi ne ne karshen shi sai Allah ya rijaya da shi da wanda suka fi shi. Wallahu alimun ala amri walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala shine marin jayi akan dukkan al'amuran shi, amma mafi yawan mutane ba su san da haka ba. Kenan wannan daukaka ce ta rinjaye, da daukaka ta daukakawa a cikin zukatanmu, da daukaka ta zatin shi a sama yake, kowane makhluki yana kasa. To fasara al-aliyu ka yake suna ne na Allah, aka ce wa annallaha wa annallahu al aliyyu al kabir. Lalle Allah shine al aliyyu madaukaki al khabir al kabir mai girma. Sai alam tara, alam tara annallaha anzala minas samai ma'an fatusbihu al ardu mukhdara innallaha latifun khabir. Anan gurin tulijin laila wannan hafin nahar, akwai wata matsala wanda ya kamata duk musulmi su santa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shi yake shigar da yini cikin dare, kuma ya shigar da dare cikin yini. Wani lokaci zaka ga yini shi yayi yawa, dare dan kankannan ne. Wani lokaci kuma zaka ga dare shi yayi yawa, yinin dan kankannan ne. Allah yace shi yake shigar da yini cikin dare, kuma yake shigar da dare cikin yini. Akan wannan matsala kowane musulmi zai fahimci cewa ba a lokaci ɗaya ba za a yi kowace sallah. Baka iya ɗaukan ƙarfe biyu misali ka ce kai kullum sai a katarzar za ka yi sallah asabar, alhali Allah yana canza yanayin shi. Bayyaiwa ka ce sai ƙarfe biyu za ka yi sallah asabar, Allah ya ce yana sa yinin ya yi faɗi, dare ya zama ɗan kaɗan. Wani bi ya sa daren ya yi faɗi, yinin ya zama ɗan kaɗan. Wani bi daga ƙarfe 12 ma lokacin azhar ya shiga, jini asha bi ya shiga. Na taba ku wani misalin wani alhaji sau daya muna tare da shi a Makka, sai ya ga an kwaɗa kiran sallar azhar a ƙarfe 12, ya duba ya ga ƙarfe 12 cewa ɗayan ma ba ta yi ba. Kenan shi a garinsa iya zargin masu yin sallah a ƙarfe ɗaya, to yaro ya zo gurin uwayensu ɗayan ma ba ta yi ba, ya ce shi iya saman ƙarfe 2 ya yi a sallar asuba. Jibril lokacin da ya zo ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallama lokutan sallah, ba agogo bai kawo mishi, ba montar bai kawo mai, an yi aiki da inuwa. In inuwa ta karkata azhar ta shiga, hatta kai in fuwatuwa ɗayanka, in ta kai ɗayanka shi ne lokaci zaɓaɓɓe na sallar asuba. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. قلنا زنتي أكل لوكوت الصلاة أنت وجه أنك تجي نبيين كلوكة لأسر ياشيكا هيا كي بيو سوان كبيو شيني لوكة جيزا أبين سلا الأسر kuma dukkan su laruri har kamun rana ta fada lokaci ne. To da wannan inuwa aka koya ma annabi lokutan sallah, ba agogo ba aka kawo mushi, kenan agogo montar ita take bin lokaci, ba lokaci ba yake bin montar. Ya kamata mu fahimci wannan lokaci canzawa yake yanayi da yanayi, tunda Allah shi ya wadi shi yake fadada wannan a wani yanayi. Kamar lokacin zahi za ku ga yini ya yi yawa, lokacin ɗarewa dare ya yi yawa, kai da kanka sai ka shi a jikinka, ka kwanta ka yi tabarci ka hulka safiya ba ta yi ba, ka yi tsayi ka hulka safiya ba ta yi ba. To lokaci
agogo shi da agogo take kun lokaci ba lokaci da yake binta ya kamata a fahimci wannan matsala wannan kenan sai Allah ya ce mi alam tara shin baka gani ba annallahu anzala min as-sama'i ma'a Allah subhanahu wataala shi ya sauko ruwa daga sama tusbihul arda ardu muqdara sai kasa ta wayi gari ta koma tsanwa char innallaha latifun khabir lalle Allah latifun ne mai tafsasawa ne khabirun ne mai ba da labari ne anan gurin alam tara ai kowa ya gani to tara din wannan ana nihin gani na zuciya gani na ilimi baka sani ba ai kewa zaka ga abu da ido kuma baka ganewa amma a haka kowa ya gani yanzu da kawo ta dashi zaka ga kasa ta bushe amma daga an zo an yi ruwa kaga kwana ɗaya biyu da kawo ta sai ga gomi ya yi tsanwa char kowa ya sha ganin wannan to so ake wai abun wannan ya zame maka hikima ka san Allah fa'alun ne lima yuri baka gani ba shi Allah subhanahu wataala shine anzala minas sama'i ma'a yake sauko da ruwa daga sama kuma ruwan da yake saukowa daga sama kowace shekara adadin shi ne yake saukowa a kowace shekara sai la min kantite ruwan da ya sauko bana shine zai sauko ba'i shi zai sauko badu wancan sai la min kantite nafsu ruwan adadin shine sai dai Allah subhanahu wataala danganin damar shi ya karkata gaji maran aje a ba wannan kasa ko a ba wancan kasa bana a kibata ko ku a zuba ruwa cikin ruwa ya zuba shi cikin teku kawai hadisin ibn abbas nafsul adadin da yake saukowa kowace shekara duk ɗaya bai karawa shi ne ya sauko bara shi ne ya sauko bana shi ne zai sauko a gaba haka Allah ya sa abin shi subhanallah wace irin mushin ce za ta yi wannan fatan gashi ba to wannan kenan kuma kasa ta koma muhdara tsawacar innallaha latifun khabir sai ni Allah ya ce lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa inna allaha lahuwa al-ghaniyyul hamid lahu ma fi samawati ai abinda ke cikin sammai gaba daya lahu nashi ne Allah mala'iku da suke cikin sammai duka nashi ne kuma suna tasbihi kuma basu kasa ba kuma basu kiya ba duka nashi ne Allah ma fi samawati abinda ke cikin sammai wa ma fil ard da abinda ke cikin kasai menene a cikin kasai duk ma'adinai da za a fito a cikin kasa na Allah ne ya kasance zinariya ce ko uranium ko charbon ko petrol ko mi kuma kibrit diamant a cikin ruwa cikin kasa kibrit ashana ko kanwa ma ba kasa ba ce kuma arziki ne ka san da ake hudo kanwa ruwan ne za a tattara ya tsotse ne ga kanwa fa'alun lima yurid haka ne kawai ake kanwa to dukkan wannan na Allah ne subhanahu wataala wa inna Allah lalle shi kuma Allah lahuwal ganiyyul hamid shine mawadaci ya wadatu Allah dukiyar tashi ce roƙashi kawai hamid abun yabo duk an ce hamid yabo ashkur wa sana godiya da sana yabo duk nashi ne Allah subhanahu wataala na so mu kai karece ayar wannan mu komo ayoyin gaba ɗaya ga karecin su kowace sunayen Allah ne guda biyu aka jera kamar lokaci yayi abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana jama'a sun aiko da dama suna bara addu'a ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun su na alkhairi ya Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ya Allah ka ji kan uwayenmu Allah ka sauko mana da zaman lafiya a cikin kasar mu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar amin rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين